wannan in kana so ka taimaka ma addini ko sunna ba sai zaka bukaci matarka ko bukatarka kaje ka ce mata ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in mace ta kwana mijinta ya fushi da ita ba ta tola malaikatu tal'anuha sai ka ce ai manzon Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli zata ji dadi ko zata ji dadi ba ka fada kuma ka aikotar da shi a aikace to ka karfafa gwiwa a zaman gida kenan ai addini a hayayyafa ai menene sa'annan sai ka tausaya ma waɗanda suke fita din kice ke rayuwarki baki ba ta da karkofa wannan da ta zauna gida din kika zo kika fitine ta shekara 2 3 4 5 mijinta na kallon ki ya fitinu zata hayayyafa lokacin da ta zo ta tsufa duk ta furfure ba ta da kyan kallo ƴaƴa da jikoki lokacin suke santa lokacin take jin dadin su ke kuma fa wannan kuruciyan iyakacin shi shekara 20 ko 15 inda ake zuwan ma ba a son ki yanzu tunda ba ke kadai bace ba wa'in su kuma sun taso ke kuma koman ki ya shiga eh koman ki yayi mai koman ki yayi mai yayi mai sababbi kuma suka taso da su ake to a lokacin zaki zauna daga rannan zuwa mutuwanki kullun takaici kullun takaici kullun takaici kin fitini mutanen shekara biyar eh shi yasa ake zabo su kyawawan mata duk namiji yana so ya ga kyakkyawar mace a zabo su su ne za su yi kaza su ne za su yi kaza su ne za su yi kaza duk wallahi tallahi shiriri ta ake wai kana dan Kano haifaffen Kano ka tashi Kano wai za a zo a yi wasan kwaikwayo a nuna maka al'adun mutanen Kano al'adu ko ɗan Kano ne abinda ka tashi ciki za a zo a yi wasan kwaikwayo a koya maka ai ba a koya ma mutum al'ada tashi yake yi a ciki tashi yake yi a ciki bai san ma yadda aka yi haka ya gani ai ga ana yi to in aka zo za a yi ɗin kashi 90% abinda ake koya maka al'adun turawa ne ba al'adun bahaushe ba ne za ka kyawawan mata dai duk namiji yana so ya ga kyakkyawan mace ba haka ba ne ba a kawo wacce a kawo wacce a kawo wacce su suke yi sun iya daura dan kwali sun iya daura atamfa kana kallon su sai kai ma ka manta ka bude talabijin matakka na zaune kana kallon waɗancan da suke daura dan kwali tana kallon ka ya kake jin dadi ka manta shi dan ya manta ba haka bane ba ba ya faruwa in ma ka so sai a sallaka yaya kamanta tana kallon ka ita ma in ta ji ta koyi daura dan kwalin haka za ta yi waje zaman addini zaman aure zaman da ita gida to waɗannan da kake gani masifa aka kawo maka saboda dan adam yana so ya ga abu mai kyau yana so ya ji mai yana so ya ji mai yana so ya dame abu mai kyau to sai shari'a ta yi ma ka'ida al-idrak wal-wujdan wannuzuwa al-idrak ka ga motar mai kyau ka ga motar mutum kyakkyawar mota mai kyau ba wanda ya hana ka kalli mota mai kyau ka ji daɗin kallon mota mai kyau shine al-wujdan kenan yaushe za a hana ka in ka ɗora hannu za ka ɗauka sai a ce ka ɗora hannu akan haƙƙin wani ka ga gida mai kyau da shari'ar musulunci da al'adu da shari'ar Najeriya akwai shari'ar da ta hana ka ga gida mai kyau ka ji daɗin kallon yaushe shari'a za ta yi aiki in ka ɗora hannu ya ce ka ɗora hannu akan haƙƙin wani to lokacin shari'a za ta yi aiki al'adu za su yi aiki menene abu ɗaya aka hana tun daga farko kada ka kalla balle ka ji daɗi balle ka ɗora hannu sai aka ce wa kullil mu'minina yaghuddu wa yahfazu to tunda aka faɗi wannan sai suka san ashe ana son a halaka maza to yadda za a yi kenan sai a ji azabu mata waɗanda suke kyawawa a koya musu daura dan kwali su je a yi musu ake yi kai da kanka da kaga wannan dan kwali ka san mace za ta zauna kuma ta ɗora hannunta ta yi wannan dan kwali ba ɗora mata akai biyan kuɗi aka yi saboda me saboda kai a tayar maka hankali kwana nawa ne shi kenan ke ma ƙuruciyar ta ƙare ba wanda ke kallo ba wanda zai nemi inda kike balle ya kalle ki
yaudaranki suka yi, cin amananki suka yi, kai kuma suka yaudare ka, ga macen da ka aje ta tana haihuwa, tana maka abinci, ta dafa tuwon, ta dafa shinkafan, ta durkusa ta aje, har ta gaji, har yanzu bata isa ka mutunta ta ba, ta burge ka ba, ka girmama ta ba, sai in ta fita office, sai in ta fita cikin wasan kwaikwayo, sai in ta fita ta je tana bada labarai, sai ka manta kana wauta baka sani ba, kana taimakawa a rusa gidaje kina, haka ne? Haka ne? A tsakani da Allah. Eh? Gaskiya ne? To mu kuma da gaske muke cewa gaskiya ne din? In Allah ya yarda, insha Allah, insha Allah tabarrukan aw shakkan.